jama'a ta masoya maza da mata yara da manya na Abuja da kewaye gefe da tsakiya lalle wannan karan Abala Ojo zan bayyana lalle zan to zamani tiyata saboda fafata wasan sallah ranar 2 ga sallah 3 ga sallah saboda haka lalle in dai ka zo ranar 2 ga sallah Allah yadda sai ka dawo ranar 3 ga sallah mu haɗe da ku sai kuma akwai jama'a ta yan aji 6 yan aji 6 yan classic da turanci kenan in dai ba ku tawo mun haɗe da ku a zamani tiyata ba ni ba zan zo kungiyar masu farar lafiya su mana jama'a ta kai rayuwa ba dula ina ba za ka je ba ni zan ci ke dalla gwaldin talla ke cin amana ce kin gane to amma ki yaushe zaki je